takuni. To bulo ne akana jin shi zai abu biyar ko goma ne. Da Allah ku yi maza maza. Allah ka kalba mana ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka. Amin. Duk abin da za mu ya Allah ka ba mu iko mu yi dan Allah. Amin. Idan ya ga ka jajirce za ka yi. Sai sai to ayin kai za a rika ce da kai. Allah ya saka maka da alheri. Za kuma ka rika jin dadi. Za a rika ce Allah ya kara wa duki albarka. Za ka rika jin dadi. To ayin riya ta shiga. Ka ji mugu. To wallahi tallahi riya ba ta shiga nan ba. Wani ba daga nake muku bayani ba. Daga cikin abin da Allah yake so mu yi, ai akwai daukar dukiya mu bayar. Ga hujja wa anfiqu kuma ku ciyar. Mimma razaqakumullahu daga abin da Allah ya arzuta ku da shi. Kai malam ka rika karantarwa, Allah ya arzuta ka da ilimi. Ke malama ki rika karantarwa, Allah ya arzuta ki da ilimi. Kai mai karfin kwanji, ino ma kai kiwo, Allah ya arzuta ka da karfi da lafiya. Ba dauko ka rabe rabe baka da lafiya ba. Jama'a da mai lafiya da mara lafiya samun ikon su iri ɗaya ne. Daidai ne mara lafiya ya kasa tashi, mai lafiya shi ma ya kwanta. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciya daga abin da muka arzuta ku da shi. Wallahi Allah ya arzu. Idan da gwamnati za ta yi magana da mutane a unguwanni, sai ta kira kansila ko ta kira mutane gama gari. Kansila manya, Allah ya daga darajarka. To wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da Allah ya arzuta ku da shi. Wanda yake da daman ya shiga majalisar karamar hukuma ya yi magana, Allah ya arzuta shi da wani arziki ko da mai musu. To wanda ya samu shiga ta jiha fa, wanda ya samu shiga majalisar dokokin ƙasa fa, wanda ya samu shiga majalisar dattijan ƙasa fa, Allah ya daga daraja ku ya ku honorable honorable. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi. Akwai wani ɗan majalisa na tsammanta dokokin Najeriya ce, aka ce masa femiwa femi biyamin sosai, femi baljami yamila ko ya kirawo ƴaƴansu ƴan majalisa ya ce, kai ku zo daga abin da Allah ya ciyar da mu, mu ma mu je mu yi aiki. Ya ce ku raka ni gidan shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, zan je in yi roƙo a raba taƙaddama tsakanin ASU da ainihin gwamnatin tarayya. In babba da babba na taƙaddama, mai rabo sai babba. Haka ne ko ba haka ba? Femi Banjami. To an da gane shi, ya ɗauki mutane daga majalisar dokokin Najeriya sun je gidan General Muhammadu Buhari, sun ce dan Allah a daidaita maganan matsalar ilimin nan, a daidaita, Najeriya na tafka asara. Shi'a sun shiga gwamnati, Najeriya na tafka asara. Mataimakan ministoci miyagun inyamurai sun shiga gwamnati, sun sa tannaki a ilimi, a je a roƙi shugaban ƙasa dan Allah a raba wannan rigima. Amma ni ne da sharhin fa, shi dai zai ce a raba ne. Ya yi magana da language ɗinsa an yi danawa. Ko ba haka ba? Dan Allah, cikin rikicewar ilimi a Najeriya, ba ministocin ilimi, ba mataimakansu, su kaɗai suka fara yi. An taɓa caɓar da harkar ilimi kamar wannan kalan. To
kai wani ka cuci al'umma, kai nyamur wani kai ma ka cuci al'umma. Kun rikita ilimi a Najeriya, ku maza ku gyara aiki, kuna da saura watakila. Shi Allah wanda ya tuba masa da gaske wallahi ya so sai ya fi ma da shi'a da dan bautan magiro da dan zagin manzon Allah a rawan maulidi duk wanda ya tuba sai Allah ya fi ma dan Allah mutun ya riga ya san abu ba kyau dala mi maza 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 mu dawo ga Allah ganganci baya da kyau to kun ga na yaba wa ƴan majalisar dokokin ƙasa kuma na yaba wa na dattijai wata kira wani ya ce to na dattijan ka faɗi sunan wanda ya jaji gorance su nace to na dattijan ai suna da kannan su ku gaya min su ai kannan su yawa na tarayya ko su ma na tarayya suna da kannan su a jahohi suna majalisun dokokin House of Assembly na tuna san da turawa suka rike suka ce sai mun yi turanci to an muku turancin ko ba su ne kannan wayannan ba su ma suna da kannan su a kananan hukumomi to kansuloli da ku da chairman daya ƴan majalisun House of Assembly na ƙasa duka kowace jaha da ku ƴan majalisun dattijai dan su na dokokin ƙasa sun tanka to kuma ina yaba muku dan da da mutanen banza da sai su ce ba su goyi bayan abinda Femi da mutanansa suka je gidan shugaban ƙasa aka yi ba dattijan sun nuna sun yadda ko wannan su ya ce bai yadda ba to dattijai Allah ya saka muku da alheri kuma da ba ku yadda ba da kun yi magana shirin ku ya nuna ra'ayin ku daya ya majalisun House of Assembly na ƙasa kuma Allah ya saka muku da alheri kun goyi bayan wannan ra'ayi na buɗe makaranta a ganinmu kuma majalisar chairman kai da kansulolinka wajen 500 da kaza na Najeriya kuma Allah ya saka muku da alheri a ganina kun goyi bayan a buɗe makaranta to ni na ba ku bashi kuma ku roƙa min Allah ya mana albarka amin dan ni na riga ku faɗan a buɗe na riga ku faɗan a daidaita da ni da sauran masu wa'azi iri na mun faɗa ya fi so kam to ahabbul a'mali adwamuha wa in qal mafi soyuwar ayyuka wajen Allah shine wanda mutum ya jajirce tutar yau yayi gobe jibi ba yankewa wa in qal koda kaɗan ne insha Allah kiran da muka yi ta yi a mambari a daidaita da addu'o'in da muka yi jama'a mu ƙara minna Allah ya amsa Allah ka sa dukkan malami mai karantarwa in ya dawo ya tausaya wa ɗalibai sun kai wata takwas a jirgi a gida mutum muna yara mun sani ana mana hudu ba in za mu tafi makaranta karanta alqur'ani mu dauko hadda sai a ce to ku rika nana ta hadda ku rika nana ta karatu ku rika nana ta abinda kuka dauko a makaranta sai ga mana ga halin karatu idan ka bar shi da sa'a daya zai barka da ini in ka bar shi da kwana daya zai barka da mako in ka bar shi da mako zai baka da wata idan ka bar shi da wata zai baka da shekara to ga dalibai a Najeriya sun bar karatu da wata takwas
kana tsammani in aka dawo da su aka dankara musu jarrabawa irin ta wanda ake mar kullun kullun an ji tausayi dan Allah professors doctors maluma masu karantarwa a tausayawa dalibai kar ku ba su abin da ba za su iya dauka ba daliban Najeriya masu albarka ne wayansu samarin da tura mulkin mallaka da shaydan da yahudawa suka cuce su abinda aka musu bai kai daya bisa darin abinda aka wa samarin Najeriya a fagen ilimi ba amma ba su kona kasa ba wayansu akan burodi sun kona kasarsu haka ne dukkan matasan Najeriya gaba daya da iyayen da mazanmu da mata Allah ka kara mana albarka Allah ka ba mu ladan haƙuri innama yuwaffas sabiruna innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab jama'a haƙurin nan da muka yi wani mugun mutum wai kalu in yane ko wai to dai haka dai sunan yayi kama da wannan yace a kona Najeriya yace wanda yake goyen bayan sa ya rusa charge office ya harbi yan sandan Najeriya ya harbi sojojin Najeriya an taba yin haka a Najeriya wani in yamuri ko ban gane sunan sa ba ko na gane dai amma an yi ko ba ai ba jama'a zai daidai da masu ce a bude makaranta to masu cewa a bude sun yi daidai da wanda ya ce a rufe Allah ya rushe corona da dan goyon bayan ta ko a ina yake a duniya to yanzu wanda ya ce a kona Najeriya da an buta tasa da ina majalisar dokoki da ina majalisar House of Assembly da ina jihohi da yake son a kona Najeriya da an kona ta da ina Anambra da ina Imo da ina Lagos in ta faɗa ko ya isa an gane to da ina sauran wanda yake da nufin kona Najeriya Allah ka kone shi wanda ya cuci Najeriya ya ce a harbi yan sandan Najeriya aka kashe wayansu Allah ka daukan manafansa a kansa ko da munafukan cikin gwamnati sun ce a saushi Allah ka mayar da raddi a kansu ni dai wallahi kuna ji na daga cikin abin da Allah ya sa nake so ya zauna lafiya wallahi tallahi akwai Najeriya wallahi ina son Afirka ta zauna lafiya wallahi ina son Asiya ta zauna lafiya wallahi ina son Amerika ta zauna lafiya wallahi ina son Burtaniya ta zauna lafiya wallahi ina son Amerika ta Kudu ta zauna lafiya wallahi ina son Turai ta zauna lafiya kai ina son duniya gaba daya mu zauna lafiya dan mu samu dama ai wa'azi Allah ya bada kyautar imani ga zuciyoyin bayinsa mu ta samun lada a samu ai noma ai kiwo ai ilimi ai gaskiya ai rubban amana Allah ka kawo mana baiwa ta zaman lafiya a duniya gaba daya sadaka na bada shawara ga gwamnati ba za mu gaji ba dan Allah gwamnati ta yi hankali bude kurkuku a samu rikakkun barayi rikakkun masu cin amana ƙasa a ce an yafe muku to wannan an yi tallan barnar ta cika ba ne ko an ce a daina shin idan barna ta cigaba ina ƙasar in shugaban ƙasa ne ya ce a yafe wa 'yan juyin mulki da sun ci sa'a da ina yake
da sun ci sa'a da ina kasar take ina so gwamnati ta duba wannan masu shari'ar kasar musu duba wannan sako balayi cikin kasa yankan baya ne ga zaman lafiyar duniya duka wani ce Alhaji Sani kace zaman lafiyar Najeriya da zaman lafiyar duniya duka yanzu yakin Ukraine bai jefa wa duniya yunwa ba kudin burodin bana da na bala ɗaya ne to mu kenan da Allah ya mana gata ya ba mu burodin ku je nasu kasashen ku ga halin da suke ciki a ce a duba rumbun shinkafa alkama a dinga fesa mata wuta ina roƙon ƴan Irshad wannan magana a gaya wa duniya na san dai abinda zan faɗa ku ba shi za ku iya faɗa ba yawwa amma jama'a an jefa wuta a Ukraine an ƙona rumbuna ko ba a yi ba idan Irshad ta bari na faɗa it laifinta ne ba mu ji a gidajen talabijin da sauran rediyo ba to me na tsoron a ce an ƙona rumbuna a Ukraine an yi ko ba a yi ba muna so ya cuci duniya ko bai cuce sa ba Allah ka kubutar da Ukraine daga mugun harin Russia Allah ka kubutar da Ukraine daga mugun munafincin kasashen turai Allah ka zaunar da duniya lafiya daga da Allah ka aji tsoron fada a bannin fada bayan haka ya jama'a yanzu mutumin banza ba alheri a gudunsa an kama wani rikakke ya a yamin tubi a jihar Borno yana cikin sojojin Najeriya ji yan jarida ana ganin sa yayi dress yayi shiga asun ta soja ba a san shi da ciki ba sai ana ganin sa kamar zai haihu ashe harsashe ne zai kaiwa yan boko haram idan aka zo zariya ta ya sara sai aga cikin ya taso wani kwararren soja jinin su alhuda huda sai ce bai yadda da zanzaran wannan mugun mutum ba aka ce a bude da aka bude shi kawai sai ga harsashi ana zubar da su zai kai wa masu rushe Najeriya to Allah kar ka rushe Najeriya Allah ka rushe shi Allah ka kare mu daga munafukan masu shari'a a Najeriya kar su ce wa gwamnati a sake shi gwamnati idan kotu ta ce a sake mugu ku kaba masa shi wannan alƙalin kwamitin bincike anya kuwa ba yaron su bane ko mai harbin yan sanda da sojoji ba ya da danginsa a kotu ba ya da danginsa a wasu samarin ba ya da danginsa a yan siyasa don me za a bar su inda yake da danginsa shugaban ƙasa janaral Muhammadu Buhari da gwamnonin kirki na Allah da annabi kuma kuna da dangin ku in ka ce Alhaji Sani kamar suwa na ce kamar mu muna goyon bayan Najeriya ta zauna lafiya ko da mai ja Allah ka taimaki shugaban ƙasa Buhari kare yadda da ɗanyen hukuncin da ake yi Allah ya taimaki gwamnonin Najeriya kada su bari a sako mana masu rushe Najeriya in kun yi haka kun ci amanar Allah ƴan Najeriya mu fito mu gaya musu daga cikin sharaɗin zaɓenmu don Allah duk gwamnan da ra'ayinsa a ƙona Najeriya don Allah ƴan uwana ƴan Najeriya mutanen Benue kar ku jefawa mugun mutumin da ya ɗauki bindigogi ya baku yake ce in gwamnatin tarayya ta bashi AK-47 zai yi ta'adi ya ce musamman ga Fulani ƴan Najeriya abinda ya ci ba Fulatanin zai battibi ne
zai bar bahaushe ne zai bar bayan rabe ne zai bar ba nife ne mutum kawai dan tsabar rashin kunya wai an yi murda murda da ƙuri'ar talakawa an ce mar gwamna ya fito cikin talakawan ƙasa wanda suke bin sa bashi na watanni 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 idan yaga za su yi magana sai ce zai kashe fulani to kai tubun an kashe fulani an biya ka albashi ko kai ba zulata ne in an kashe tubi an baka shanu kenan wannan mugun mutum ne mu talakawa kar mu bashi ƙuri'a ba shi kadai ba kar mu ba irin su a jihar Filato kar mu ba irin su a jihar Kano me neman kona Najeriya a jihar Lagos kar mu bashi ƙuri'a me neman kona Najeriya a Najeriya kar mu bashi ƙuri'a insha Allah wannan wa'azi na ne domin taimakon mugun mutum idan wanda ya taimakawa mugun mutum da shi da mugun duk a wuta za su ga kansu Allah ka mare mu daga kafirci da munafinci da zalunci Allah ka hana mu yin fasikanci Allah ka karfafe mu da gaskiya da riƙon amana ina yaba wa masu shari'a masu kyau don gaskiya masu shari'a kyawawan ciki sun fara kyakkyawan aiki to ga wani mugu can ya ce a sako dan tawaye ya ci gaba da kona Najeriya kada Allah ya ba su sa'a jama'a da Allah mu taimakawa Najeriya da addu'o'in alheri idan za mu roki Allah ilaihi yas'adul kalimut tayyib ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal 'amalus salih yarfa'u والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور فأدوار المسلمين ولديك يسوع الله يكرب أدوار سا الله ينون تومي أيكي ميكاو شزيت أغا أدوار مزواغ الله إليه يسعد الكلم الطيب zuwa ga Allah kalma mai tsarki take hawa daga ciki akwai addu'a ya za ta hausa ba Allah ya ce wal amalu salihu yarfa'uhu aiki nagari ne yake daga addu'a zuwa ga Allah da Allah atajirai a taimaka wa talakawa abinci yayi karanci a hannunsu amma fa babu ita ce yunwa Najeriya akwai abinci kudin ne babu to ku masu kuɗi ku saya ku raba sai Allah ya mana rahama duka na riga ku na ce Allah ni yau ma na bayar yawa wasu zan bi jiran Maloniya shi wanda rawa ta shiga zuciyarsa ni ba zan ɗauki 10,000 nan fara ba a ce za a je aljanna na ce na yi gaba ai abin mutum ya ce zai koma baya an amma za a nemi taimako kana da kwaban ka 50 to dauki 30 ka bayar kaga aiki da cikawa ai Allah ba ya faɗa ya fasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun gari ya waye sai mala'iku guda biyu sun sauka suna addu'a yana cewa Allahumma ati munfiqan khalafa ya Allah duk wanda ya ciyar da dukiya ya taimaka Allah ka bashi madadi kara masa da kyauta irin taka ya Allah wani ma yana addu'a ya ki jinin macuta kai marowaci kutun bakin jini ya fashe wa marowaci marowaci matarsa ba ta san sa an yi sulhu har an gaji tana ce a raba su da shi aka ce ba ke ce kika ce da shi kike so ba ta ce a kuji kankinan mana ku ga sharrin sa ita alaba su ta huta wani irin su masu guguru din nan nada ya ce maganin iyayya rabuwa ya ce alaba a huta a ce Allah ya baka iyali kai ba abinda kake tsoro sai ciyar da iyali ga mala'ika na jiran ka ka ciyar ya maka addu'a
ba wata me marowaci akwai bakin jini a gurin mahaifiyarsa bata san sa in ta tuna irin nakudar da ta yi amma wai wani yau rabawanta da takama kwaransa wata kaza ina dabara a gurin wannan maza maza ka tuba Allah ka keɓo bayi Allah ka raba zuciyoyinmu da ruwa ruwa na ta'adi na tsammani ko yan siyasa ma su ma an suka rungumi ruwa musamman sanda suka zama gwamna to kafin a sake sabuwar tenuwa za ku shawuya marowata amma ba Allah yawa yan lashe-lashe campaign bane wannan yawa masu wasa ku akan ƙarya campaign bane ku ciyar da mutane na gari kasar mu Allah ya ba mu ruwa mun yi wa Allah yabo mun mar godiya ruwa yayi ruwa an yi kwazari wayansu gadoji sun kare ga ranar ku masu dukiya ku gyara mana gadoji amma dan Allah ga ranar ku shugabannin ƙananan hukumomi ku gyara mana gadojin da za ku iya da kwalbatoci ku zuba mana birji mai tsakuwa ku kori tabo daga tsakiyar hanya amma ku yi dan Allah Allah zai ba ku farin jini dan kun yi kyauta kun ciyar da dukiya gwamnoni a gyara gadoji a gyara hanyoyin daji amfani na gona ba motocin ɗauko man fetur da gas da giris da man jirgin sama na tsada ba hanyar da tanka-tanka za su ba a ƙasa an yi ruwa mashasha Allah ya ba mu mamakon ruwa akai-akai ƙasa ta yi kwazari a nan da can da can da can a gyara mana gadoji don Allah ku ne Allah ya ba iko ba mu ba ta malam ba ta wuce amin to balle almajiri irin mu don Allah ku gyara gadoji motoci na daji tankoki ɗauke da mai na daji cikin gari man ya katse ba za a yi da kwansa da masaki a kai garuruwa ba ƴan siyasa ƙalubale ku fito mu ga aikin ku don mu san inda za mu sa ƙuri'ar mu wani mukun gwamna a can haka ko Binuwe ko a Nambara ko Imane ko ina ne wani gurin ne ya fito ya ce zai ya yayi wayansu 'yan ta'adda nasa ya ce ya kira gwamnatin tarayya ta ba shi AK-47 ta mashiro ya ce ya san inda zai bi ya kawo bindigogi jiharsa Allah ka rushe shi Allah kar ka ba shi sa'a a wata jihar ma an ce an yaye wato mafarauta hunters aka ba su bindigogi kan mu farga sai muka ji sun je sun tattaro shanu guda 4,000 a duka ake hanti farautar a gida ake yi in faɗi jihar ko in bari sai wani makon muna ganin ranar da aka ce an sallame su an ba su bindigogi a jihar sama da rabi ko rabi duk musulmi ne amma wayanda aka yayan ba musulmi to da magana wani mai hikima ya ce muna ji muna gani muna kuma saurari yawa da yawanmu a jiha kaza mu musulmi a zo a ce an yaye mafarauta banda mu ba a yi wata uku ba yanzu sai gashi sun je sun kewaye makiyaya sun sato shanu 4,000 shi ne ma'ana hantin shi ne ma'ana farauta
gwamnati kun fi mu idanu kun fi mu kunnuwa a zatan mu kuma kar ku yi gaggawa ku ba abu ku yi bincike wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا دكان تالكي وبنجدم ميسم واندبا ميسم كما واندي موشيني الله أتكين تالكي كاب با ميسم كما منزان الله النبي محمد sallallahu alaihi wasallama ba me yafiya kamar sa to sai Allah ya saukar cikin alqur'ani yana gaya wa dan adam wala taqfu karkabi alqafaqiya wanda dukkan qiyarsa kuna tafe to bin sa kake a baya to wala taqfu kada kabi ma laysa laka bihi ilmun abinda baka sani ba baka da ilimi karka yanke hukunci akan abinda baka sani ba ka bincika inna sam'a lallaji da Allah ya ba dan adam wal basara da ganin da Allah ya ba dan adam wal fu'ada da tunanin da Allah ya ba dan adam duka mu ya bayan Allah mu sani bayan zaman wannan duniya akwai mutuwa Allah ka samu cika da imani amin bayan mutuwa akwai tashin alkiyama akwai hisabi wata rana ranar tashin alkiyama yanzu duk Allah ya gama hisabi tasawar rana ya gama haka kowa a cikin mu inna sam'a lallaji abinda mutum ya ji da ake karatu ake wa'azi ka saurara da aka gaya maka barnar da ake lokacin mulkin ka kaji wal basara da gani wanda yan sanda masu kyau da DSS masu kyau da sojoji masu kyau da masu binciken yan sandan da SS da DSS din masu kyan sun kama wani da wanci ka gansu sun kawo maka hotansa sun faɗi irin laifukan da ya yi ka gani wal basara wal fu'ada da tunani jama'a idan aka ce ga dukkan barayi na yawo a gari aka gansu tunani zai ba mu a je a yi bacci ko a shirya tsaro aina muka samu cewa za mu tsaro wal fu'ada tunani to ya kai dan adam wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu kar ka babin da baka sani baka je kai dan yan hukunci wo ne ce kai bayan rabe ne nace kasan mu daya da ya rabawa nai turanci baka tambaye ni ba dan na iya rabanci dan me zaka tambaye ni nai turancin ingila baka tambaye ni ba nai na jamus baka tambaye ni ba nai na faransa baka tambaye ni ba dan me idan nai in yamalanci zaka tambaye ni odumma wa nawa laifi ko ba yaran Najeriya bane idan na faɗi kalmar yarabanci wa nawa laifi ina in yamalanci wa nawa laifi ina ce isho a gaban biran wa nawa laifi saboda haka tunda baka zarge ni na yi yaran waje ba to na faɗi na ƴan uwan mu ɗan Najeriya ka ƙara zagi na in ka zage ni na maka kasheji ba dan tausayi ba sai kai ka ƙara gurin Allah to amma galan ya fi dan ni na fi so duk mu taru mu yi kyau jama'a da ji da gani da tunani kullu ula'ika dukkan wa'ancan shi dan adam ranar tashin alkiyama a gaban Allah lokacin hisabi kana anhu mas'ula
dan adam sai an mata tambaya akan abin da ya ji da abin da ya gani da abin da ya saka a zuciyar tunani saboda haka mu san abin da zamu gani ya koma su zuwa abin nan event center ana muku rawar banza za turke ku a gaban Allah a nuna ga yadda kaga wanci ba baka da haƙin ganin cinyarta ka gani maza Allah ya ce mu yi kunya kaki ga abin da kai a gaban Allah inna sam'a lallaiji wal basara da gani wal fu'ada da tunanin zuciya kullu laika dukkan wayancan shi dan adam kana anhu mas'ula ya kasance akan su za a mata tambaya Allah ka mana hisaban yasira Allah ka shigar da mu aljanna ka tafir dosi biduni hisabin wala iqabin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin sadaka ya za ce mutane ba za su zauna shugabannin kasa ba za su yi tunani ba a rika sako barayi a sako dan fashi a sako dan rushe Najeriya a sako mai rushe charge office a sako mai kashe yan sanda mai kashe sojoji to ina elite na kasar da ake cewa na ce ku hankali da corona kun ce dan ba elite bane to kai elite ga yunwa ta kusa kashe ka sai da wanda ba elite din ba muka roki Allah muka ce a daidaita gashi Allah ya ba mu sa'a addu'ar mu za a biya ɗan aso kudin su na ran da ba su aiki ba na wata bakwai saboda kyautatawa Allah da ya yi saboda amsa addu'ar da Allah ya mana saboda saukin halin General Muhammadu Buhari saboda ba da kyakkyawar shawara daga majalisar dokokin Najeriya Allah ka mana albarka gaba da mu amin an yabe muku no work no pay to no work there is pay yawa saboda haka muna munna wannan rangwamen da aka yi mun taya yan aso munna yan aso kuma da yana rama wato abin kirkin da aka masa ku tausaya wa dalibai ku tsaya ku yi aiki fi sabilillah Allah ka cire mana manhajar yahudu bai koya wa yan makaranta zanga-zanga Allah ka cire mana sharrin shi'a daga Najeriya masu rushe ilimi Allah duk wani mutum da za a bashi minista ko babba ko karami a ma'aikatar gona ko ta ilimi ko ta labarai da sauran duka Allah ka hana a ba bara gurbi mun sha wuya lokacin rikawar shi'a a ma'aikata kaza sun cince mu mu ba mai garaje mun musu Allah ya isa ba dan ko za su tuba amma wallahi yan Najeriya wanda aka kori ƴaƴansu gida wani wallahi wani ya ce Allah ya isa dabbi to sun shiga tarko domin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hadisul qudusi ya ce wanda duk aka cuce shi ya ce Allah ya isa sai Allah ya ce la ansurannaka walau ba'da hi wallahi sai na taimake ka koda bayan wani lokaci kai macuta Allah ya mana tsari daga sharrin macuci amin a cikin su ya Allah mai raban tuba ka bude masa kofa amin Allah mugun da kasan ba ya da rabo Allah ka dauke shi tun daga duniya da jijiyar jikinsa amin ya yunkura zai tashi ba dama amin abin da ya saci kudi dan yayi ba hali ka je in ya mali daya a satin nan yan jarida suka watsa labari ya je ya shigo da kwayar da zai lalata ya haukata yan Najeriya matasa ta dala miliyan 8.7 wai to wannan din a ninka shi gida 700 dan mu samu naira ni da bazan ya gaya muku yawan ta yanzu ba dan ta zama mashashan naira Allah ka dawo da nairan mu kudi darajarta amin yahudawa da nasarawa sun kasara mana naira Allah ka daga darajarta ta dau matsayinta na da amin
To azama a ce in ya mana daya ya shigo da guba ta lalata kwakwalwar samari ta dala miliyan 8.7 a ninka haka gida 700 dan a samu naira kai wannan akwai muguwa kabila an banda masu kirkin cikin Allah ya saka da irin su ya fito neman zabe amin in ya fito Allah ka bashi kunya amin Allah duk mai kullawa kasar nan sharri Allah ka malmala sharrin ka tarwatsa shi da shi amin jama'a a taimakawa talakawa a bada masara a bada shinkafa a bada gero a bada dawa a bada garin rogo abada gashashiyar masara abada dankalin mu na Hausa ku da ku duk wanda zai bayar kuma mu bayar fi sabilillah karka yadda shedan ya maka sharri ya ce maka wai karka je ka bayar to in aka ce kayar ya fa riyata kare akan ka shedan dama kai ne mai wacce ra'ayi mu ban da mu Zamu yi abu zamu tuna cewa Allah ya sa mun yi ayaba. Dan menene? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce itul ma'rufa wajtanibil munkara. Kai musulmi, kai musulma. Itul ma'rufa. Kai kyauta, kai sadaka, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai farilla, kai nafila, abinda aka sani a shari'a, itika bayar da shi. Da abin da yake mugun abu kar kai shirka kar kai bid'a kar kai almara wajtanibil munkar ka nisanci abin da Allah baya so sai manzo yace wanzur ya kai musulmi ya ke musulma dukan mu annabi yace ku nazari ku duba ma yu'jibu uznaka an yaqula lakal qawl iza qumta min indihim fa'ti kai nazari ka duba yanzu ga ni tare da jama'a wani abu ne in nayi bayan na bar nan gurin za a rika ce wani mutumin Allah wani mutumin kirki abinda kana son bayan ka bar mutanen za su yaba annabi ya ce to ka aikata wannan to annabi zai ce ayi riya ne mu yi niyyar aikin mu dan Allah mu rika fatan Allah ka ba mu kyakkyawan suna amin da Allah wani mahaukaci ne zai yi fatan bayan ya tashi a ce mugu ya tashi wallahi ranar da mutum zai mutum aka ce mugu ta baci wanzur kai nazari ka duba ma yi ujubu uznaka abinda zai kayatar da kunnanka an ya kula lakal qaumu mutane su fada amfanin ya koma gare ka idza qumta min indihim in ka tashi daga inda suke in na tashi wa na kirki za su ambata nawa sai annabi ya ce to ka duba ka ga me za su ce to fati kai wannan abin kaga ba riya bane إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ألا رمى كابي أباش الله صلى الله عليه وسلم أكما يتي وانظر يا كي مسلما يا كي مسلما yi nazari ka duba ma takrahu uzunuka an yaqula lakal qawmu idza qumta min indihim fajtanibhu wani abu ne baka son bayan ka tashi mutane su ce kai mai kaza ne mai kaza to ne sance shi kakkai wallahi talla kun gani nan ko a gabana ko bayan na tashi bana son a ce mushriki gaskiya
Allah ka taimake mu mu nesanci shirka Allah ka nesanci Allah ka taimake mu mu nesanci bid'a Allah ka taimake mu mu nesanci rowa Allah ka taimake mu mu nesanci tawaye wanda ya fara yi iblis yan tawaye rindina shaitan ko a duniya ko a lahira wanda ba zan haka ya tuba yauwa jama'a kar ka zo zaka yi aikin alheri shedan ya laba boce kar ka bari kar zo ma a ce ma kai ne dan a fada to a fada alherin a kaina nayi nasara kace ana lawa shiga ai kar a ce maka ba kauye to a kira ni dan kauyen kayau wanda ni a lawa jama'a wa'azu Allah ya tona musu asiri bana a watan maulidi randa mutum ya buga wa uwarsa ganga tai rawa tai ihu ya rushe tarihin gidansu ba su da sauran dama sai ta tuba an gaya musu an gaya musu mahaukatan cikin su suna yi amma akwai yan dariƙa na san sun bada sanarwa a radio a Bauchi suka ce duk dan maulidi su ba su tuba ba fa suna yi suka ce duk dan maulidin da yake binta tasu kana ya buga a buga maganga ya rawa ba kyau kowa ya san su ba su yarda ba suka ce duk wani dan maulidi kar a bashi kwaya da zakami yayi hauka su a maulidin su kar ai haka nace sannu ba ta hana zuwa Allah ka kebo bayi amin duk masu kyakkyawan niyya Allah ka kebo bayi ka kawo su mu tafiya ala siratillahi almustaqim amin dan Allah da wayanda suka fito suka faɗa hakan nan da wayanda suka ce an yi din daidai ne to mu wayannan da suka kamo hanya Allah ya musu albarka amin Allah ya raba mu da bid'a amin Allah ce mahaifiyarka ana kada mata ganga tana rawa wai lalacewa ta kai ma ta aure wata ba ta fita sai da izinin mijinta a Islam shi ya dauke ta ya kai ta coci suna jemau da annabi da musulmi wai sun zo ta hada kai a barna ko to wanda ya hada kai a barna tare da wanda kuka hada kan kuka yi barna za ku yi zaman wuta in kun mutu ba ku tuba ba wanda ya bada hadin kai akai aikin alheri tare da mai aikin alherin Allah zai ba mu aljanna Allah ka ba mu da rahamarka amin aqulu qawli hadha